Kai ma kana so ka koyi koyi? yadda ake haɗa kalar waɗannan AI videos ɗin? Assalamu alaikum, sunana Rabil Pro, ina koyar da tips da sabbin dabarun fasaha. Burina in taimaka muku koyi fasaha, ku bi wannan shafi. A wannan bidiyon zan koya ma cikin sauƙi ba tare da ka biya ko sisinka ba. Domin wannan AI videos ɗin suke trending a yanzu. Shine za ka posting ɗinsu a kowane media ka samu followers faka-faka. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka tsaye ka tabbata ka yi following ɗin account ɗina, ka danna liking, ka yi share domin wasu masu gani su amfana. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Abinda za ka yi da farko za ka shiga cikin Google Play Store sai ka yi searching ɗin Google Flow. Bayan ka yi searching ɗin Google Flow, ka yi downloading ɗin shi, so abinda za ka yi sai ka koma in kana ChatGPT sai ka yi shiga cikin ChatGPT. Idan ba ka da ChatGPT sai ka yi searching ɗin shi kamar haka. So ga shi nan. So bayan ka yi searching ɗin ChatGPT, so sai ka shiga cikin shi. So bari mu shiga cikin ChatGPT namu kamar yadda kuke gani. So bayan ka shiga cikin ChatGPT abinda kake buƙata ka rubuta sai ka rubuta mai kamar haka. Ina so ka rubuta min prompt na mutum yana magana yana cewa sunana Rabil Pro. So kamar yadda kuke gani ga shi nan mun rubuta. Ina so ka rubuta min prompt na mutum yana magana yana cewa sunana Rabil Pro. So bari mu tura mai yi mana generate ɗin prompt ɗin. Kamar yadda kuke gani ga shi nan ya rubuta mana, sai mu yi copying ɗin shi kamar haka. So bayan mun yi copying ɗin shi sai mu koma cikin Google Flow. Sai mu shiga cikin Google Flow. So bayan mun shiga cikin Google Flow kamar yadda kuke gani, sai ku danna inda aka sa new ɗin nan. So bayan kun shiga cikin inda aka sa new ga shi nan yana searching. So a nan gun ne za ku yi pasting ɗin wannan prompt ɗin da muka kwafo daga cikin ChatGPT kamar haka. So abinda za ku yi sai ku taɓa nan gun domin ku mai da shi kan bidiyo kamar yadda kuke gani. So ga shi nan na mai da shi kan bidiyo, na ɗauko shi daga nan na dawo da shi nan, yanzu yana kan bidiyo. So a nan ƙasa shi ne inda za ka zaɓi second ɗin da kake so bidiyon ya kasance. So ga shi nan, ni bari na bar shi a kan second 8 kamar yadda kuke gani. Idan kana buƙatar ka yi amfani da hoto, ma'ana hotonka ko wani abu, sai ka shiga cikin nan. Bayan ka taɓa nan sai ka danna inda aka sa image ɗin nan. Wannan hoton. After mun ɗauki wannan hoton, abu na gaba da za mu yi sai mu tura shi kamar haka. So ga shi nan yana mana generate. So kamar yadda kuke gani ga shi nan ya gama mana generating ɗin hoton. So bari mu shiga cikin mai play mu ji abin da zai bamu. Assalamu alaikum, sunana Rabil Pro, ina koyar da tips da sabbin dabarun fasaha. Burina in taimaka muku koyi fasaha, ku bi wannan shafi. Wannan shine hanyar da za ka bi ka haɗa kalar wannan AI videos ɗin cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. In ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna liking, ka share domin wasu masu gani su amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.